أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To da fafatawa dai da rarrafe gashi Allah ya kawo mu. Allah muna gode maka da ka kawo mu wannan rana mai albarka ta Alhamis. Ci gaba da karatun mu na tafsiri. Za mu shiga suratul mu'minuna ko sura ta 23. Yau 14 ga wata kenan. Yauwa. Watan Mati ba? Can namu shi ya zama nawa? 17. Sha'ban ba. Hijiriya 1443. Allah shi taimake mu. Za mu shiga suratul mu'minuna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflahal mu'minun. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. نعم. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنون مكية. آيو ينتا 119 آية وثماني أو 19 آية دريك أنن دقوم شاتك وسكو شاترا أبند تكي كرن تصوى شيني كو يد أكيدة الصحيحية aqida mai kyau. Akwai tauhidul uluhiyya can gaba, akwai tauhidul rububiyya kuma dan zai zo can kulman rabbus samawati sabai wa rabbul arshil azim da kuma kamantansa duka zai nuna mana insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Qad harfu tahqiq, haqiqa. Aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta. Allah ya sa mu cikin su. Amin. Wannan yabo kenan first class an gama. A kai ka sama gaba daya, aje ka ba wani gyara. Inda ka mutu kana da imani shikenan ka samu. Qad aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta. Idan ka dubi abin nan allazina alkhairi shine za ka kawo nan a cikin irin waɗannan mutane suwaye mu'minai, to shine Allah zai kirga maka daya. Kage zanzun nan har ya karanta ya kare, amma ba easy bane fa. Allazina hum fi salatihim khashi'una, masu imani Allah ya ce su ne masu khushu'i a cikin sallarsu. Me ya khushu'i? Natsuwa ko tawadu'u? Fa farrigh qalbaka an kulli ma si wallah,
yana yiwuwa fa amma akwai wahala ka cire komai a zuciyarka sai dai kamar Allah na gabanka dazu da muka dawo ka amma motar da mun yi sa'a gashi nazo har na samu jami'i kaga wani magana ya shiga daban amma ba sharri bane magana ne mai kyau amma bai shafi sallan ba to ba a son haka muna ganewa shi yasa nace muku ba easy bane a samu sallah da khushu'i yana da wahala muna kamantawa dai Allah ya san kokarin ka wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wanda duk suka yi kokari cikin sanin lamarin mu Allah ya ce za mu shiryar da su Allah ya shirye mu sune at-tahqiq sallan su ba kaje ka zo yana yi yana kallon wani wuri yana yi yana tunanin wani wuri yana yi yana tunanin kasuwa in ya gama ga inda zai tafi duka in ya zo ya tsaya sallan ya tsaya saboda shi akwai wani abin da ake yi nan bayan masallacin nan muna jin kunya ƴan uwan mu musulmi ne amma ba shi da dadi koda ba kai ke sallah ba aka zo aka ce Allahu akbar an shiga sahu to kakka zo ka kawo wani karfe dam kana ba shi da amfani sallan minti nawa za ka gaba sai ka yi hakuri sai ai tsitsi koda kai baka fara naka ba ai ƴan uwanka suna yin nasu to yana da kyau ina son yin magana amma ina gudun zuciyar mutane wani zai ce to sallan mu muke yi sallan ne tunda kake sallah kai sallan kamar mu ma mu nemi kuɗin mu ba kyau haka ka taimaki mai aikata alkhairi kai ma kamar ka aikata ne amma in kana gwam duk yana ɗauke mutane abin nan ba kyau kana ɗaukan wasu haƙoƙa wanda bai kamata ko ka yi shi ba dama wallazina hum lizzakati fa'ilun sifa na hudu sune wanda dangane da zakka fa'iluna suna bayarwa zakka iri biyu ne akwai zakka na kuɗi akwai zakka na zuciya kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha ad-damir yarju'u ila al-qalb zuciya ka tsarkake shi shine tazakiya anan kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla mun gane ko to duka shi zakka na kuɗi yana zuwa sai yayi agwama shi da sallah wa aqimus salata wa atu zakata amma in yazo mufradin sa to yana yiwa zama zakatul qalb suna bayarwa amma zakka na kuɗi ne dai suna bayarwa ka san shi abu ne mai wuyan bayarwa da kudin mutum ya kai zakka ya fara wasu wasi kenan ni kudin nan nawa yanzu kaza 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 ya aini kai baka san 1 over 40 da ka cire ba kuma kana tona makanka asiri je ka kirga 1 bisa 40 dukiyan duka 1 over 40 cire shi gefe ka aje ka ba talakawa ka ba masu bukata ka ba fi sabilillahi ka ba wanda ya zo ya shiga halin kakanika ko da matafi ne za ka iya bashi ka ba mutumin da ya shiga uku ana neman an ɗora masa tara in ya bayar ya yi firi za ka iya bashi wa fi sabilillah da kuma wanda suke yaƙin fi sabilillahi a da yanzu kuma nan yaƙin fi sabilillahi shine masu taimakon addini a ba su to duka wayannan shine mai abun nan din amma cirewa cikin nisabi kokarin da zaka yi ka kauda hannun iblis suna taruwa yana kusa da kai to bari manan ka karbo wancan ba sai ka kara ba sai su yi daidai kudin ka kai nisabi shekaru ya zo cire kawai cire kaka tsaya ka ce a ga wani nan zuwa wata uku za a bani kudi kaza nan zuwa wata uku ne sai riski ne a wurin ka zaka kai ko ba zaka kai ba yanzu dai akwai haƙin Allah akan ka yana kallon ka ka rike kana jiran wani lokaci to wannan da shi muke kiran matasa idan kudin ku ya kai zakka ku yi kokari ku cire nisabi ku cire kufin da zakkan ku bayar idan kana zidda zakka kake jira azumi yayi ba jira ake yi ba in dai abin ya riga ya kama ka yau mu dauka kamar last 2 weeks duka ya kamata ce ka fi da zakka sai kana jira ramadan ya zo to fi da zakkan ka bayar
daga sati bin da ya wuce sai ka bayar in Ramadan ya zo sai ka fidda wasu kuɗi support sai ka ware sai ka yi ta ihsani azakan ne ka ce kai dai gashi ne kuna ganewa abinda kake kwaɗe cikin Ramadan nan ma kaɗan ɗin nan da za ka bayar zai baka sai wanda Allah ke baka bashi ne za ka yi ihsani da shi an ba abin ka bashi kai kokari ma kai kyauta kai ma Allah kyauta ya fi so ko yawa dan lokacin da za ka yi kyauta ba zakka ba ai mustahabi ne in baka cire ba ba wanda zai kama ka amma in ka fitar kuma mala ya ce fa ni'ima za ma dalla da irin wayannan abe baɗi kuma zakka a yi ta lura wani na ba wanda bai kamata ya bashi ba akwai wanda ma naga yana selection ma 'ya'yansu suke ba ya za ka ba ɗanka zakka ɗan da za ka ciyar da shi wajibi ka ba shi zakka duk wanda suke ƙasan ka wajibi ne ka ciyar da su ba su kuɗi mai kyau a zakkan ba mai kyau wani wani dauda ne kawo wanke za ka zubar shi ne Allah ya ce ga inda za ka kai don idan ka bar shi a cikin kuɗinka zai ja maka mai bala'i ƙoƙari ka fitar shi yasa a ƙa'idar addinin musulunci inda ake tafiya in an gane mutum bai fidda zakka ba kuma yana da nisabi to sai a zo a mai bincike ƴan abin nan su zo su masa bincike a lissafa kuɗinsa a cire zakkan dole a rabu da shi an wanke shi kenan an ba shi lafiya Allah taimake mu wallazina hum lizzakati fa'ilun su ne masu fidda zakka suna bayarwa yadda Allah ya ce wallazina hum liqurujihim hafizuna su ne wa'anda dangane da farajansu hafizuna suna kiyaye su yana kiyaye farjinsa kiyaye farji iri biyu ne kada ka bar a ga al'auran ka ji manzon Allah illa zaujatika sai dai matanka aw ma malakat yaminuka ko kuma kuyanganka wannan ta ga tsuracinka ba komai amma duk inda zaka fidda sirrincinka haramun ne ba kyau hanya ɗaya kenan hanya na biyu shine ka kai zina shine wallazina hum li furujihim hafizuna kuna ganewa idan kai da matanka ne kai tsirara ta kanka ba wani abu wani ya taɓa min tambaya ko wai mace ba ta gani min samiyi ba a gani ma na ce wa gaya ma wannan wa an ce haramun ne na ce ina ka gaya mana ba sai mu je mu yi tambaya ba mu dai mun san ummuna Aisha tana wanka da manzon Allah to ina wanka da wannan ina wanka har tana cewa ka rabu da ni in kamfaci ruwan shi ma yana ɗiba tana ɗiba wani hali suke ciki ai kowa na da hankali ko matarsa ne matarsa ce to saboda shi wannan ba wani abin nan ba ne Allah ya samu dace amma mutane su yi tsirara suna ta tafiya wannan ba a yadda ba don da wanda ya kamata ya ganka da wanda bai kamata ya ganka ba duk za a ganka wannan Allah ya hana shari'a ta ana san kai ko sutura za ka sa wanda zai fito da al'auran ka fili ko zai fito da al'auran ki fili haramun ne ki sa shi shi yasa aka yi hijab kai kuma namiji ka sa riga mai dan yalwa ya rufa maka asiri duk mutumin da Allah ya rufa masa asiri to kada ya bayyana asirinsa kuna ganewa shi yasa akwai wani abin nan wanda za a musu azaba ranar tashin alkiyama cikin ɗan farko-farko almujahirun kusan almujahirun mutumin da zai je ya lalata da mace Allah kiyaye sai ya yi lalata da ita ba wanda ya sani sai ya zo ya zauna daba sai ai jiya na gama da wacce ai da nan ka zo na same ta na yi ka yana bada labari shi yana ga kokari yake yi Allah na fushi da kai lokacin da kake yi Allah ya so sai ya bar ku haɗe da kare da kariya baka taba ganin kare da kariya suna gudu ba sun makale ko baku taba gani ba a ni na gani so goma ma a fi so goma ma
Allah ku su kasa fita to in Allah ya so da sai ya barka haka
sai abin da baka sani wallahi ma kuma shi ana halka da zaka sai ku busa masa ne ku kai shi wani ayyuka wanda daban wanda ba a wallahi sani wanda ka sani bane to kuka shi da fito kuma yana ku tabarakallahu albarakatu Allah sun girmama a sunan Usmani din wanda yake mafi kyau halitta المقدرين ومميز احسن وحضور المعلم به اي خلقا وديك يا هو يا خالد ما وديك خالد خليت لي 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 ام غبا ود ام زوبا ديزي بيو بايا ثم انكم بعد ذلك لميتون ثم انكم يوم القيامة تبعثون الله يجسم أمة إنكم فعلاً للكو دوبا تدك جدك جدك حراك دوك نور يد حليتا نبي الله يزو حراك دوك تو حراك دو مني حراك دو كذا هر كاشي يا بطن بطن هر الله يهي بكذا الله يجسم أمة إنكم فعلاً للكو لما يتون والله يزو نعم ba isan Allah ba ya yi abu da wahala haka a gama ya mata sun ba inda ku sa'annan ku kuma yawmal kiyamati ranar tashin alkiyama tubo a kona za a taga ku domin yin isani yaya za a yi a taga ku yadda aka yi aka halicce ku farko ba a hudin nan yadda ya karanta mana to shi ne lasin karatu a yi a taga kai kuma can mai sauki ne a dama ka riga ka zo ma aka koye ka da an wani kunki da na kowane gangan jiki sai ya koma shiga shi yasa kake ga kisosi da yawa a cikin suratul baqara ba wani abu ne wanda ake yi na kayata a yana nuna maka ne kudiran Allah yadda yake iya ya tada makance don ya nuna muku ko za ku sa hankali ku gane cewa akwai kiyama ba aina bakara ba sai ya nuna mana yadda aka yi sukan jayayya har aka zo aka ne aka samu shi abu aka yanka aka mai nena aka zo ko na abu damansa aka ce abu gigawa aka buge shi sai tashi ce tsaya ta tashi ce tsaya ce wani ne ya kashe sai kuma ba da sai Allah ce ka zalika yuhillahu al-mauta haka Allah zai raya yake raya matattu wa yuriku ya nuna muku ayatihi ayoyin sa da Allahun ta aka yi da ku za ku sa hankali ga shi dai muna gani da aka hanyar da aka yi kawai kuma sai ya kashe kuma ya ce kuma zai sake taya Allah ta yi da mu a cikin sa walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin din da yato muje Allah ya ce wala kana kana fawqaku akida kuyi halitta sama da ku mun halicci me sab'a tara'ika hanyoyi guda bakwai al-tariqu dakhilatu fil jism malum ma da cewa hanyoyi wanda suke shiga a cikin jiki jikin ka dan adam akwai kofofi hancin kunne baki kaza kaza guda bakwai da su dubura da rafin abin nan saba a tsarari ga wahiyar fanko wani abubuwa da wasu ne wani aiki wani gwani wani ɓarz wani dubu in ka girga shi da baka samu ba sai ka koma wajen maunin bacci ba akwai kaba ba da yake fitar da ruwa ko da naka baya fitarwa ne wurin akwai hanya guda bakwai kuma kunna anil khalqi mu ba mu zama ba dan gane da abin da muka halitta da hannun mu gafilina rabbana ku ba za mu gane kowa ba ko mun gaba da a'a mun san kowa mun san komai wa anzalna minas samai ma wa anzalna minas samai ma bi qadarin fa asdan
وَإِنَّ عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ الله يجي ما أنشأنا لكم وأنزلنا الله يجي مكسوكا من السماء إذا سمى ماء وَنِئِلُ هُوَ لِي البركة كيف يزول ذكرا بقدر وربدو domin Allah ya wannan da ake mana da ba dan Allah yake mana da rahama mai tausayi ba da za mu zama kwalliya wata rana sai zuwa kana Allah Allah ai sun sauci gari waye kafin a ba a tashi da saka ana gidan wani ya rushe gidan wani ya rushe gidan wani to ba wannan ba idan kai ambaliya ta cika wani wuri ta sake cika kuma to ba ku da gona akan kaje kasar da ambaliya ci ci abin nan kasashen babaki zai kama gidaje masu kyau gashi nan rabin gini duka da tawagar duka yana cikin ruwa yaushe zai dange kuga asara gonakai inda za ta yi rijiyoyi mene ne duka ba a magana su amma kuma kagar da Allah yake son kuma da kaɗan shi ne bi kadari gwargwado biyan bukatar bin kifaya jini wa askar damu bila arda Allah ya ce muka zaunar da shi a cikin ƙasa wa'inna ala zahabin bihi mu dangane da mu tafiyar da ruwan laƙaƙe kuma masu iko mu hana ruwan sai mai zo baya mutuna sai mutane su mutu ma a dawa bihin afisha tare da dabbobinsu saboda gishi ba ruwa ai ba harka ajiya abin da ake yi kurai ba idan mai jin biyu yi ba abinci ba ruwa ba magani babu ko ina gawawaki ana ga Allah mai sun gasu ba kowa ya zauna inda Allah ya kaddara masa Allah ya gagari kowa Allah mai komai musulmin ciki ai ya yi shahada ko wanda kowa musulmi ba ne ya tafi dama tafiya zai yi a sauka lafiya wa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin wa a'nabin lakum fiha fawakih kathiratun wa minha ta'kulun wa shajaratan تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين الله يجي وأنشأنا كفى أنشأنا لكم به شي ونر ونر وأنشأنا لكم مكة على الدامك به شي ونر ونر جنات ونكي يدون الله أن تبايا عزي بشيكك عن ليس السبيل ba ba ruwa lokacin da yasa kake sassabe kana da hukun Allah zai baka wani abu ko ba haka ba kuma zai baka an sha na da kuɗi ne da ta min da khiri eh haka ne ko ba an sha na da kuɗi ne da ta min Allah ya halitta muku gona kai biki da shi min da khiri da daga da bibinai wa a'ana min da idabobi dan kuma sai ku ce da gero da dawa da hatsi da riɗi da mai kuma da masara kuna za ku kuma ba za ku ba a shaɗa da kuɗi da na fi da fili wa ana bi da ku yi ha a waje ciki kuna da wani ababen barbari ka fi da ku masu da yawa wani da ha daga gare su da akuru da kuke ci sai ba ko shi ta lokacin kaka da lokacin bazara ko kuma ka ce lokacin hunturu da kuma lokacin zafi kowanne na da irin abincin da ake ci da wanda ke fitowa ya kuna a tsinka a wanda baya zuwa sai wannan wani lokaci sai ne duka da sanin Allah wa an shawasha da rata Allah ya halitta mu ko da bishiya ta kharuji wanda take fita min turi saina daga turi saina na jabal wani dutse ne wanda aka ce annabi Musa ya gana a wannan wajen dutse kan mutu wanda take tsirowa
min duhuni take fitar da mai wannan abin da tushe yake da albab ma'aniyatun ala al-awwal wa za'idatun ala al-thani tabutu bi duhuni min duhun wa hiya shajaratun zaitun shine malamin nan na da wannan zaitun yana maganin ciwo kai yana maganin zazzabi na yara man zaitun ko ba magani bane shi zaitun da akwai shi bane sannan akwai kuma mansa albarka ne yake ciki so a fata sarra duka albarka ne yake ciki yanzu aka gani so daga baya da aka samu ilimi yanzu duk bishiyoyin da ke jejin nan su ne magungunan da kaga ana yi maganin yara maganin menene ma baka san shi ba ne shi yasa kake zaune sai mutum da ya yi ya kawo ma irin haba sun da ake yi yanzu ya haifu na university da mai ba sun koya ba islamic medicine magazin suna yi ba dama yana nan baka san shi ba ne yanzu ne aka san shi kuma Allah ne da ya kawo shi kuma ya nuna mana da cikin iliminsa da ikonsa bidduhuri wa sibirin da kuma ana riɗi da shi ne da ake rina ga masu ci mene ne riɗi a nan tsoma ba sai a tsoma ya ci ba ka yi na abinci ba miya ke zai ba yawa wa inna lakum wa inna lakum fil an'ami la ibra nuskikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u katiratun wa minha ta'kulun wa alaiha al-fulki tuhmalun Allah ce wa inna lakum kuna da fil an'ami a cikin sha'anin dabbobi raguni sa tumaki la ibrata akwai abin lura da zai zama muku wa'azi wanda za ku ɗauki wa'azi da shi nuskikum muna shayar da ku min ma fi hudu ha abin da ke cikin cikin ta cikin wani cikin su uku duka rakun ba da nono shanu ba dukiya ba to shi ne ba a ce hudu ne ba hudu ne ha ya tafi jami na ba ɗin ne wadafin kuna da fiye hama na fiye kuna da wani ababa amfani ka fira tun mai yawa dangane da gashi ga kowace yana sanya karin kafta wani ka zan cikin shafi da lebo da su ne ne da kundi wani yana neman harshe ya ci mana shi kenan abubuwa da yawa a cikin dabba wani kuma kayan ciki kawai yake so wani ba ruwan sa da na masa an ya kawo masa kayan ciki wuri mai laushin shi zai ci duka Allah shi ya mana selection a cikin wannan abu da har kana da choice kana da inda za ka zaɓi ni nan da fuso nan da fuso ko dabba zai ci dabba akwai abin da ya fuso cikin wancan dabba ba ku gani ba ko mu ba je ku za ku gani akwai manya iya bi iya buge tana kwance iya ƙasa ciki iya duba kayan ciki ya shisha ya shisha sai ya bar nama a saurayi ku zo ku ɗau saura manya sun gama saboda shi choice Allah ya ba kowa Allah ya baka dama cikin abin da ya halitta ma ka zaɓi abin da kake so ka ci amma ya zama halal ne ba na wani gurɓaci shi ne rayuwar duniya da suke kun da mafi mutu ne ha wala kun biya wa na biyu ka zina da hankali ke ko ko bi na haka aku nuna wa alaiha kuma daga gare ta abin da kuke ci akwai wanda kuke ci ba wani abin da shi kuma wannan akwai wanda kuke ci akwai wanda za ku yi tuni gashi za a shi fida ko za a yi riga ko za a yi amina a cikin sallah a ba su gara ba da gani buzu buzu wani suka wayi ke yi riga da shi kai da samu yaki kana neman abin da kana neman menene turan sa mai laushi mai tsada da menene wani ya samu wannan yaki ai daga sa waɗannan sufi shi ne ake kira su baye fata ne na dabbobi sai su je ne shi su rataya
shi da yake cikin su shi za su yi tsakiyar shi za su yi abin da shi ne kuma ne su je gefe can suna bautar Allah shi ne ya fice musu sun baye gaji ko ba wani bautu ne su bari ba ku ci gaba wa alaiha gare ta kuma ita ibn kowannan wa alal fulki kuma da wannan abin da jirgi jirgin ruwa tuhuma nuna ake ɗaukar ku a ɗauke ka da raƙumi a ɗauki kayanka da raƙumi a ɗauke ka da jirgin ruwa a ɗauki kayanka da jirgin ruwa jirgin sama mai rigimar nan sai jirgin ruwa ya ɗauki guda ashirin ko guda hamsin yana tafiya da shi karko da sanin Allah mai ke riƙe da ku kuma zo sati mai zuwa Allah ya yarda za ku yi bayani dan na sa akwai professors a nan yaya aka yi benitse ba yaya aka yi na sama kuma suke tafiya da ku kuke ba su faɗo ba Allah ka rubuta ni bila misali Allah ba wanda cike ko baya da misali abula da dabu da ku alaiha wa ala alfiki tun ba nuna ake daukar su dan za ku maluna alaiha asbarakum ana daukar kayan nauyi akan rakumi wallahi wani rakumi yayi loli dan nan da ruwa ruri kamar ni jarin nan na ita wanda zai tashi kuwa mutumin nan da nan yana ana nan daura ana da zuwa can da aka yi wani ibo da rakumin da ya yi kura ya yi kura ya tashi da kayan nan na yi magana amma duk masu kuwa a wani dinjiyar nan masu matace ya suna mai irin kayan da suke ɗauka balle kasan larabawa Allah ya gode maka Allah mun gode maka mu tsaya nan ko ba zai hawa ala tulki tun ba wala kada ka san nasu ko wannan sura manzo Allah da aka sauke ta ya karanta ta wata rana sallar asuba zuwa nan ya tsaya duk da farko da ya kama ya karanta ya karanta ya karanta ya zo wajen Musa da Haruna sai tari ya kama da wuri ya rubuni ya sujada wannan yana ba da shaidar sunan shaidar suratul mu'minuna to wuri da ya kawo irin wannan na faɗa kan duniya mahallin shahid suratul mu'minun to Allah ya sake ku wannan ku fara dai da Allah ba ku da amin shukran assalamu alaikum Allah ya kara wa mani lafiya Allah yana so dan Allah amin addu'a yawa na samu da masu sauraron da masu sani cikin addu'a an bani aure ana shi Allah ba ku ba dan uwan mu ya samu alheri je an ba shi mata yana shirin ya aure ke ci da Allah sa shi addu'a ya shiga da sa'a ya fita da sa'a Allah ya ba mu sa'a ta ke daya Allah ya taya mu riko kuma sauran wa'anda ba su da shi Allah ya ba su wa'anda kuma suke da shi kowa ya san riko yadda yake Allah ya ba mu juriya da hakuri Allah ya ji kan iyayenmu Allah ya musu gafara Allah ya ji kan malumanmu Allah ya musu gafara Allah ya ji kan ɗan uwanmu Allah ya musu gafara muna da marasa lafiya da yawa wanda ma wasu ba za su faɗa ba Allah ubangiji ya ba su sauki Allah ya ba su sauki akwai wasu kuma masu girman sana'a aiki abu ya tsaya Allah ubangiji ya buɗa musu kuma 'ya'yan mu suna makaranta ga abin da ya faru Allah ubangiji ka kawo mafita Allah ka kawo mafita Allah ka kawo mafita Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amana addu'a amana rabbuka wannan kasa ta mu Allah ka mana magani Allah ka ba mu tsari a ciki shugaban kasa Allah ubangiji ya masa jagora Allah masa jagora sauran shugabanni Allah ubangiji ka tafa musu Allah ka tafa musu Allah ka tafa musu Allah ka kawo lafiya ta zama lafiya Allah ka kawo lafiya da kwanciyar hankali Allah ka raba mu da firgici Allah ka raba mu da tsoro Allah ka raba mu da asiri duniya da lahira rabbana innana amanna bima anzalta wa tabi'ana rasula fahtubna ma'a ash-shahidin wa la hawla wa la quwwata illa billah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi Allahumma ya man waffaqa ahlal khayri bil khayri wa a'adahum bil khayri
lillahi rabbil alamin. Allahumma la sa'a. Ai kamar da wani abu ko tana nana ɗauko na ba jona ko na
Allah zai abin zama ga sani wallahi ma kuma shi ana halka da zaka sai ku kusa masa ne ku kai shi wani halka wanda da ba wanda ba wallahi sani wanda ka sani bane to su ga shi da ku kuma yana ku tabarakallahu albarakatu Allah su girma ma a sunan Usmani din wanda yake mafi kyau halitta المقدرين ومميز أحسن وحضور المعلم به أي خلقا وانديك يا هو يا ملتا ما عنديك ملتا ملتا ليه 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 أم كما قلنا أنزوا إذن يبايا ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون الله جسم أمة إنكم فعلا للكو دوبا تدك جدا مكتب حراك دوا كدور يدى حليبتا النبي الله يزو حراك دوا مطوع حراك دوا مني حراك دوا كذا هرقا شيا مطوع مطوع حر الله يهي بكذا الله جسم ما ينحك دوا لبيتون والله إذا مطوع نعم ba isan Allah ba ya yi abu da wahala haka a gama ya mata sun ba inda ku sa'annan ku kuma yawmal qiyamati ranar tashin alqiyama tubo a kuna za a taga ku domin yin hisabi yaya za a yi a taga ku yadda aka yi aka halicce ku farko ba mu inda yadda ya karanta mana to shi ne lasin karatu ai a taga ku kuma can mai sauki ne da ba ka riga ka zo ma aka koye ka da ai wani kunki da nan kowane gangan jiki sai ya koma gida shi yasa kake ga kisosi da yawa a cikin suratul baqara ba wani abu ne wanda ake yi na kayata a yana nuna maka ne kudiran Allah yadda yake iya yadda da makanci don ya nuna muku ko za ku sa hankali ku gane cewa akwai kiyama ba aina bakara ba sai ya nuna mana yadda aka yi sukan jayayya a raka zo aka yi ne aka samu shi abu aka yanka aka mai dana aka dauko wani abu damansa aka ce abu gigawa aka buge shi sai tashi ce tsaya ta tashi ce tsaya ce wani ne ya kashe sai kuma ba da sai Allah ce ka zalika yuhillahu al-mauta haka Allah zai raya yake raya matattu wa yuriku ya nuna muku ayatihi ayoyin sa da Allahun da aka yi da ku za ku sa hankali ga shi dai muna gani yadda aka halitta aka yi babai kuma sai ya kashe kuma ya ce kuma zai sake taya Allah ku tayar da mu a cikin sa'a ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين الله يقول ولقد خلقنا فوقكم أكيد في أردت سبع دقون mun halicci ne saba a tara'ika hanyoyi guda bakwai a tsarikun dakilar filijisi malumma na cewa hanyoyi wanda suke shiga a cikin jiki jikin kaɗan adam akwai kofofi hanci kunne baki kaza kaza guda bakwai da su dubura da rafin amin nan saba a tara'ika wahiyar fanko wani abubuwar gosini wani aiki wani gwade والارض والدهر ممكن كيرغا شي دا بغا سامو شي كو مو ماجي ماونا باشي با اكو كبا با داي ني فتن دا روا ودا نا كبا يا فتن روا دي ورا اكو حاجه تو دا بكو وما كنا عن الخلق مو بو زمو من دنگري دا ابين دا بوكا حل تا دا حدو غافلينا ربنا نو ba za mu gane kowa ba ko mun gaba da a'a mun san kowa mun san komai wa anzalna minas samai ma'an bi qadarin fa asqan
وَأَخْرَجْنَاهُ لِلْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ الله يجب ما أنشأنا لكم وأنزلنا الله يجب مكسوكا من السماء إذا سمى ماء والإله هو ليه البركة كين يزول ذكرة بقدر gwargwado domin Allah ya gwada da ake mana da ba don Allah yake mana da rahama mai tausayi ba da za mu zama kwanciya wata rana sai zuwa kana Allah Allah ya san sauci gari ya waye kafin a ba a tashi da sa gana gidan wani ya rushe gidan wani ya rushe gidan wani ya to ba wannan ba idan ɗaya ambaliya ta cika wani wuri ta sake cika kuma to ba ku da gona akan kaje kasar da ambaliya ya ci abin nan kasashen ba baki zai kama gidaje masu kyau gashi nan rabin gini duka da tawagar duka yana cikin ruwa yaushe zai dange ku ga asara gonakai inda za ta yi rijiyoyi menene duka ba a gadar su amma kuma kagar da Allah yake sauri mana kaɗan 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 shi ne bi kadari gwargwado gwargwado biyan bukatar bin kifaya jini ba a sukar damu bil arda Allah ya ce muka zaunar da shi a cikin ƙasa wa'inna ala zahabi bihi mu dangane da mu tafiyar da ruwan laƙaƙe kuma masu iko mu hana ruwan sai mai zo bai mutuna sai mutane su mutu ma a dawa bihin afishan tare da dabbobin su saboda kishi ba ruwa ai ba harka waje abin da ake yi kuren ba idan mai yi bin yisi ba abinci ba ruwa ba magani babu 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 ko ina gawayi gawayi ana ga Allah mai sanda zuwa kowa ya zauna inda Allah ya kaddara masa Allah ya gagari kowa Allah mai komai musulmi ciki ai ya yi shahada ko wanda kowa musulmi bane ya tafi da ma tafiya zai a sauka lafiya wa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin wa a'nabin lakum fiha fawakih kathiratun wa minha ta'kulun وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين الله يجي وأنشأنا كفى أنشأنا لكم به شي والنار والنار وأنشأنا لكم مكة على الدامك به شي والنار جنات ونكي ya zuna Allah da bayan azumi shi kaga an je sassabe to ai ba ruwa lokacin da ya sa kake sassabe kana da hope Allah zai baka wani abu ko ba haka ba kuma zai baka an sha na ga kudi ne da ta min da khiri eh haka ne ko an sha na ga kudi ne da ta min Allah ya halitta muku gona kai biki da shi min da khiri na daga da bibinai wa a'ana min da idabobi nan kuma sai ka ce da gero da dawa da hatsi da ribi da mai kuma na masara kuna samu kuma masara a shaɗar da kuma yi da na fi da fili wa a'ana min da ku yi ha a wake ciki kuna da wani ababen barbari ka fi da kuma su da yawa wani da ha daga gare su da akuru da kuke ci sai ba ko shi ta lokacin kaka da lokacin bazara ko kuma ka ce lokacin hunturu da kuma lokacin zafi kowanne na da irin abincin da ake ci da wanda ke fitowa ya kuna a tsinka a wanda baya zuwa sai wannan wani lokaci sai ne duka da sanin Allah wa an sha wa sha da rata Allah ya halitta mu ko da bishiya ta kharuji wanda take fita min turi saina daga turi saina na jabal wani dutse ne wanda aka ce annabi Musa ya gana a wannan wajen dutse ta mutu wanda take tsur
sana rukun mansa albarka ne yake ciki so a bata sarra duka albarka ne yake ciki yanzu aka ga yanzu daga baya da aka samu ilimi yanzu su bishiyoyin da ke jejin nan su ne magungunan da kaga ana yi maganin yara maganin jinene ba ka san shi ba ne shi yasa kake zaune sai ba tuɗe ya yi ya kawo ma irin haba sun da ake yi yanzu ya haifu na university da mai ba sun koya ba islamic medicine ba ga su suna yi ba dama yana nan ba ka san shi ba ne yanzu ne aka san shi kuma Allah ne da ya kawo su kuma ya nuna mana da cikin iliminsa da ikonsa bidduri wa sibirin da kuma ana rini da shi lil akilina ga masu ci mene ne rini a nan tsoma ba ya tsoma ya ci ba kari na abinci ba miya ke zaiwa yawa wa inna lakum wa inna lakum fil an'ami la ibra nuskikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u katiratun wa minha ta'kulun wa alayha wa ala al-fulki tuhmalun. Allah ce wa inna lakum kuna da filin an'ami a cikin sha'anin dabbobi raguni sa tumaki la ibratan akwai abin lura da zai zama wa'azi wanda za ku ɗauki wa'azi da shi nuskikum muna shayar da ku min ma fi butuni ha abin da ke cikin cikinta cikin wani cikin su uku duka raƙun ba da nono shanu ba dukiya ba to shi ne ba a ce butuni in ba butuni ha ya tafi jami na ba ɗin ne walafin kuna da fiye hama na fiye kuna da wani ababen amfani ka fira tun mai yawa dangane da gashi ga kowace na sanin karin kanta wani ka zan cikin shafi da lebo da su ne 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 da kundi wani na neman harshe ya ci mana shi ke nan abubuwa da yawa a jikin dabba wani kuma kayan ciki kawai yake so wani ba ruwan sa da na masa an ya kawo masa kayan ciki wuri mai laushin shi zai ci ya duka Allah shi ya mana selection a cikin wannan abu da har kana da choice kana da inda za ka zaɓi nan da fuso nan da fuso ko dabba zai ci dabba akwai abin da ya fuso cikin wancan dabba ba ku gani ba ko mu ba jefi za ku gani akwai manya iya bi iya buge tana kwance iya ƙasa ciki iya duba kayan ciki ya shisha ya bar nama a saurayi ku zo ku ɗau saura manya sun gama saboda shi choice Allah ya ba kowa Allah ya baka dama cikin abin da ya halitta ma ka zaɓi abin da kake so ka ci amma ya zama a nan ne ba da wani gurɓaci shi ne rayuwar duniya da suke ku da ba fi mutu ne ha wala ku biya wa da ku ka zina da hankali ke ko ko bi da haka aku dona wa alaiha kuma daga garin da abin da kuke ci akwai wanda kuke ci ba wani abin da shi kuma wannan akwai wanda kuke ci akwai wanda za ku yi tuni gashi za a shi fida ko za a yi riga ko za a yi amina a kusurin sallah a kusurin sallah da ne buzu buzu wani suka wayi ke yi riga da shi kai da samu yaki kana neman abin da kana neman menene buzun sa mai laushi mai tsada da menene wani ya samu wannan yaki ai daga sa wa'annan sufi shi ne ake kira su baya fata ne na dabbobi sai su je ne shi su rataya shi ne yake jikin su shi za su yi tsakiyar shi za su yi abin da shi ne su rufa ba ne su je gefe can suna bautar Allah shi ne ake ce musu su baya gani ko ba wani bautu ne su bane ba ku ci gaba wa alaiha gare ta kuma ita ibn kowannan wa alal fulki kuma da wannan abin da jirgi ruwa tuhu maluna
hake daukan ku a dauke ka da raguni a dauki kayan ka da raguni a dauke ka da jirgin ruwa a dauki kayan ka da jirgin ruwa jirgin sama mai rigimar da sai jirgin ruwa ya dauki guda 20 ko guda 50 yana tafiya da shi karo da sanin Allah me ke rike da ku mun zo sai ki zuwa Allah ya da zamu bayani dan da sa akwai professors a nan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم يا جماعة المسلمين to da fafatawa dai da rarrafe gashi Allah ya kawo mu Allah muna gode maka da ka kawo mu wannan rana mai albarka ta Alhamis ci gaba da karatun mu na tafsiri za mu shiga suratul mu'minuna ko sura ta 23 yau sha hudu ga wata kenan yauwa watan Machi ba can namu shi ya zama nawa 17 Sha'ban ba Hijriya 1443 Allah shi taimake mu za mu shiga suratul mu'minuna a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa bi aflahal mu'minun الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون نعم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة المؤمنون مكية آيو ينتا 119 آية وثماني أو 19 آية لذلك نندقو مشاهدك وسكو شاترا أبن دتكي كرن تصوى شيني كو يدى أكيدة الصحيحية aqida mai kyau akwai tauhidul uluhiyya can gaba akwai tauhidul rububiyya kuma dan zai zo can kulman rabbus samawati sabai wa rabbul arshil azim da kuma kamantansa duka zai nuna mana insha Allah bismillahir rahmanir rahim Allah ya ce qad aflahal mu'minun قد حرف التحقيق حقيقة أفلح المؤمنون مؤمني سر بوتا الله سامو تكيوسو آمين وانن يبوكي نن فيس كلاس أنغاما أكيك سما غبات يا أجي كبا وني جارا إنده كموتو كنا دي إيماني شيكي نن كاسامو قد أفلح المؤمنون مؤمني سر بوتا إذن كدو بي abinna allazina alkhairi shine za ka kawo nan a cikin irin wayannan mutane suwaye mu'minai to shine Allah zai kirga maka daya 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 kage zunzun na haya karanta gari amma ba easy bane fa allazina hum fi salatihim khashi'una masu imani Allah ya ce sune masu khushu'i a cikin sallar su meye khushu'i natsuwa ko tawadu'u fa farrig qalbaka an kulli ma si wallah yana yuwa fa amma akwai wahala
ka cire komai a zuciyarka sai dai kaman Allah na gabanka. Dazu da muka dawo kai amma motar nan mun isa a gashi nazo har na samu jami'i. Kaga wani magana ya shiga daban. Amma ba sharri bane. Magana ne mai kyau amma bai shafi sallan ba. To ba a son haka. Muna ganewa shi yasa nace muku ba easy bane. A samu sallah da khushu'i yana da wahala. Muna kamantawa dai. Allah ya san kokarinka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk suka yi kokari cikin sanin lamarinmu Allah ya ce za mu shiryar da su. Allah ya shirye mu. Su ne at-tahqiq sallansu ba kaje ka zo yana yi yana kallon wani wuri yana yi yana tunanin wani wuri yana yi yana tunanin kasuwa in ya gama ga inda zai tafi duk an yazo ya tsaya sallan ya tsaya. Saboda shi akwai wani abin da ake yi nan bayan masallacin nan. Muna jin kunya ƴan uwan mu musulmi ne amma ba shi da daɗi. Koda ba kai ke sallah ba aka zo aka ce Allahu Akbar an shiga sahu to kakka zo ka kawo wani ƙarfi dam kana ba shi da amfani. Sallan minti nawa za a gaba sai ka yi haƙuri sai a yi tsic. Koda kai baka fara naka ba ai ƴan uwanka suna yin nasu. To yana da kyau. Ina son yin magana amma ina gudun zuciyar mutane. Wani zai ce to sallan mu muke sallan ne tunda kake sallah kai sallan kamar mu ma mu nemi kuɗin mu. Ba kyau haka. Ka taimaki mai aikata alkhairi kai ma kaman ka aikata ne. Amma in kana gwam duk yana ɗauke mutane abin nan ba kyau. Kana ɗaukan wasu haƙoƙa wanda bai kamata ko ka yi shi ba. Dama wallazina hum lizzakati fa'ilun sifa na hudu sune wanda dangane da zakka fa'iluna suna bayarwa. Zakka iri biyu ne. Akwai zakka na kuɗi akwai zakka na zuciya. Kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Ad-damiru yarji'u ila al-qalb. Zuciya ka tsarkake shi shine tazakiya anan. Kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Mun gane ko? To duka shi zakka na kuɗi yana zuwa sai yayi agwama shi da sallah. Wa aqimus salata wa atuz zakata. Amma in yazo mufradin sa to yana yiwa zama zakatul qalb. Suna bayarwa. Amma zakka na kuɗi ne dai suna bayarwa. Ka san shi abu ne mai wuyan bayarwa. Da kuɗin mutum ya kai zakka ya fara wasu wasi kenan. Ni kuɗin nan nawa yanzu kaza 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 ya aini. Kai baka san 1/40 da aka cire ba kuma kana tona makanka asiri. Je ka kirga 1/40 dukiyar duka. 1/40 cire shi gefe ka aje. Ka ba talakawa, ka ba masu bukata, ka ba fi sabilillahi. Ka ba wanda ya zo ya shiga halin kakanikaye ko da matafi ne za ka iya bashi. Ka ba mutumin da ya shiga uku ana neman an ɗora masa tara in ya bayar ya yi firi za ka iya bashi. Wa fi sabilillah da kuma wanda suke yaƙin fi sabilillahi a da yanzu kuma nan yaƙin fi sabilillahi shi ne masu taimakon addini a ba su. To duka wa'annan shi ne mai abin nan ɗin. Amma cirewa cikin nisabi ƙoƙarin da za ka yi ka kau da hannun Iblis suna taruwa yana kusa da kai. To bari mana in ka karɓo wancan ba sai ka ƙara ba sai su yi daidai. Kuɗinka ya kai nisabi shekaru ya zo cire kawai. Cire. Kaka tsaya ka ce a ga wani nan zuwa wata uku za a bani kuɗi kaza. Nan zuwa wata uku ne sai riski ne a wurinka. Za ka kai ko ba za ka kai ba. Yanzu dai akwai haƙƙin Allah a kanka yana kallonka. Ka riƙe kana jiran wani lokaci. To wannan da shi muke kiran matasa idan kuɗinku ya kai zakka ku yi ƙoƙari ku cire nisabi. Ku cire ku fidda zakkanku bayar. Idan kana fidda zakka kake jira azumi ya yi. Ba jira ake yi ba in dai abin ya riga ya kama ka yau. Mu ɗauka kamar last 2 weeks duka ya kamata ce ka fidda zakka. Sai kana jira Ramadan ya zo. To fidda zakkanka bayar daga sati biyun da ya wuce.
sai ka bayar in Ramadan ya zo sai ka fidda wasu kuɗi support sai ka ware sai ka yi ta ihsani azakan ne ka ce dai gashi ne kuna ganewa abinda kake kwaɗe cikin Ramadan nan ma kaɗan ɗin nan da zaka bayar zai baka sai wanda Allah ke baka bashi ne zaka yi ihsani da shi an ba abin ka bashi kai kokari ma kai kyauta kai ma Allah kyauta yafi so ko yawa dan lokacin da zaka yi kyauta ba zakka ba ai mustahabi ne in baka cire ba ba wanda zai kama ka amma in ka fitar kuma mallaye ce fa ni'ima za ma dalla da irin wayannan abai bade kuma zakka ai ta lura wani na ba wanda bai kamata ya bashi ba akwai wanda ma naga yana selection ma ayyansu suke ba ya zaka ba danka zakka dan da zaka ciyar da shi wajibi ka ba shi zakka duk wanda suke kasanka wajibi ne ka ciyar da su ba su kuɗi mai kyau azakan ba mai kyau bane wani dauda ne kawo wanke zaka zubar shine Allah ya ce ga inda zaka kai don idan ka bar shi a cikin kuɗin ka zai ja maka mai bala'i sai kokari ka fitar shi yasa a ka'idar addinin musulunci inda ake tafiya in an gane mutum bai fidda zakka ba kuma yana da nisabi to sai a zo a mai bincike yan abin nan su zo su masa bincike a lissafa kuɗinsa a cire zakkan dole a rabu da shi an wanke shi kenan an ba shi lafiya Allah ya taimake mu wallazina hum lizzakati fa'ilun sune masu fidda zakka suna bayarwa yadda Allah ya ce wallazina hum liburujihim hafizuna sune wa'anda dangane da farajansu hafizuna suna kiyaye su yana kiyaye farjinsa kiyaye farji iri biyu ne kada ka bar a ga al'auran ka ji manzon Allah illa zaujatika sai dai matanka aw ma malakat yaminuka ko kuma kuyanganka wannan ta ga sirrincinka ba komai amma duk inda zaka fidda sirrincinka haramun ne ba kyau hanya ɗaya kenan hanya na biyu shine ka kai zina shine wallazina hulifurujihim hafizuna kuna ganewa idan kai da matanka ne kai tsirara ta kanka ba wani abu wani ya taba min tambaya ko wai mace ba ta gani min samiji ba a gani ma na ce wa gaya ma wannan ko an ce haramun ne na ce ina ka gaya mana ba shan mu je mu yi tambaya ba mu dai mun san ummu na Aisha tana wanka da manzon Allah to ina wanka da wannan ina wanka har tana cewa ka rabu da ni in kamfaci ruwan shi ma yana ɗiba tana ɗiba wani hali suke ciki ai kowa na da hankali ko matarsa ne matarsa ce ta saboda shi wannan ba wani abin nan ba ne Allah ya samu dace amma mutane su yi tsirara suna ta tafiya wannan ba a yadda ba don da wanda ya kamata ya ganka da wanda bai kamata ya ganka ba duk za a ganka wannan Allah ya hana shari'a ta ana san kai ko sutura za ka sa wanda zai fito da al'auran ka fili ko zai fito da al'auran ki fili haramun ne ki sa shi shi yasa aka yi hijab kai kuma namiji ka sa riga mai dan yalwa ya rufa maka asiri duk mutumin da Allah ya rufa masa asiri to kada ya bayyana asirinsa kuna ganewa shi yasa akwai wani abin nan wanda za a musu azaba ranar tashin alkiyama cikin ɗan farko-farko almujahirun kusa almujahirun mutumin da zai je ya lalata da mace Allah kiyaye sai ya yi lalata da ita ba wanda ya sani sai ya zo ya zauna daba ce ai jiya na gama da wacce ai da nan ka zo na same ta ne ka yana ba da labari shi yana ga kokari yake yi Allah na fushi da kai lokacin da kake yi Allah ya so sai ya bar ku haɗe da kariya baka taba ganin kare da kariya suna gudu ba sun makale ko baka taba gani ba a ni na gani so goma ma a fi so goma ma
Allah ku su kasa fita to in Allah ya so da sai barka haka
Allah zai abin zama ga sani wallahi ma sun ma shi ana halka da zafa sai kuka busa masa ne kuka yi suna halka kuka daban wanda ba a yi sani wanda ka sani ba ne to suka shi da fito mutum kuma yana mutum ka tabarakan ba albarkatun Allah sun girmama a sun rufani ne da wanda yake mafi kyawun halitta المقدرين ومميز احسن محظور المعلم به اي خلقا وديك يا هو يا خالد ما وديك خالد خليت لي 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 ان غبا وند ان زو با زي بيو با ثم انكم بعد ذلك لميتون ثم انكم يوم القيامة تبعثون الله يجسم أمة إنكم بعد الليكو دوبا تدك جدا مدى حراك دوبا كدوبا يدى حليتا نبا كدوبا حراك دوبا كدوبا حراك دوبا مني حراك دوبا كذا هرقا شياب دوبا كدوبا حر الله يهي بكزا الله يجسم دوبا يحراك دوبا لبيتون والله إذا كنتم نعم ba isan Allah ba ya yi abu da wahala haka a gama ya mata sun ba inda ku sa'annan ku kuma yawmal kiyamati ranar tashin alkiyama duba a kuna za a taga ku domin yin hisabi yaya za a yi a taga ku yadda aka yi aka halicce ku farko ba a mutum nan yadda ya karanta mana to shi ne lasin karatu ai a taga ku kuma mai sauki ne da ba ka riga ka zama aka koye ka da ai wani kunki da na kowane gangan jiki sai ya koma shiga shi yasa kake ga kisosi da yawa a cikin suratul baqara ba wani abu ne wanda ake yi na kayata a yana nuna maka ne kudirar Allah yadda yake iya yadda da makanci don ya nuna muku ko za ku sa hankali ku gane cewa akwai iya ba aina baƙara ba da ya nuna mana yadda aka yi sukan jayayya har aka zo aka yi ne aka samu shi abu aka yanka aka mene na aka ɗauko wani abu damansa aka ce a bugi gawa aka buge shi sai tashi ce tsaya da tashi ce tsaya ce wani ne ya kashe sai kuma ba da sai yau sai Allah ce ka zalika yuhillahu al-mauta haka Allah zai raya yake raya matattu wa yuriku ya nuna muku ayatihi ayoyinsa da alakun ta akwai da ku za ku sa hankali ga shi dai muna gani yadda aka halitta aka yi kwamai kuma sai ya kashe kuma ya ce kuma zai sake tayar Allah ku tayar da mu a cikin sa'a ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين الله يجزي ولقد خلقنا فوقكم أكيد فوق حالتنا سبع طرائق mun halicci ne saba a tara'ika hanyoyi guda bakwai a tsariƙun dakilatu filjisi malumma na cewa hanyoyi wanda suke shiga a cikin jiki jikin kaɗan adam akwai ƙofofi hanci kunne baki kaza kaza guda bakwai da su dubura da rafin amin nan saba a tara'ika wahiyar farko wani abubuwar gosi ne wani aiki wani gwani والارض والدهر ممكن كيرغا شي دبا كسامو شي كوكو ما وي نونا ماشي باكو كبا با داي ني فتر دا روا ودا نا كبا يا فتر وا دي ورا اكو حاجه تو ودا باكو وما كنا عن الخلق هو ما بزمو من دنگره دا ابين دا بوكا حل حل تا دا حدو غافلينا ربنا نكو ba za ku gane kowa ba ko mun gaba da a'a mun san kowa mun san komai wa anzalna minas samai ma'an biqadarin fa askanna
وإنا على ذهاب به لقادرون. الله يجمع إن شاء الله لكم وأنزلنا الله يجمعك سوكا من السماء إذا سمى ماء والإله هو لي البركة كين يزول ذكرى بقدر وربدو لمن الله يقول لنا دائما منا لا مادم الله يجمع منا برحمة من جوزي بلا زاو زمو mutaran sai zuwa kana Allah Allah ai sun sauci gare waye amin ka mu aba a tashi da saka na gidan wani ya rushe gidan wani ya rushe gidan wani to ba wannan ba idan dai ambaliya ta cika wani ne ta sake cika kuma to ba ku da gona aka kaje kasar da ambaliya ci kasar ci abin nan kasashe ba baki zai kama gidaje ba su kyau gashi nan rabin gidi duka da taga duka yana cikin ruwa yau sai zai tafi uga sara gona kai inda za ta rijiyoyi mene ne duka ba a gadan su amma mu kaga da Allah yake son kuma da kadan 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 shine bi kadan gurgudu gurgudu biyo bukato bi kifayati fa askarnahu bil ardi Allah ya jibka zaman da shi a cikin kasa wa inna ala zahabi bihi ko da gare da tafiyar da ruwa laƙadin ruwa masu iko ne mu hana ruwa sai mai yazo bai mutu na sai mutane su mutu ma a dawa bihi abisha tare da dabbobin su saboda kishi ba ruwa ai ba harka a ji abin da ake yi kuret ba idan mai jirgin yi si na ba abinci ba ruwa ba magani babu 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 ko ina gawo yin gawo wake ana ga Allah bai sanda zuwa kowa ya zauna inda Allah ya kaddara masa Allah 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 ya gagari kowa Allah bai komai musulmi ciki ya yi shahada ko wanda kowa musulmi bane ya tafi dama tafiya zai yi a sauka lafiya فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين Allah ya ce wa an sha'ana ko fa an sha'ana lahu bihi shi wannan ruwan nan wa an sha'ana lahu muka halitta muku bihi da shi wannan ruwan jannatin gonakai yanzu muna Allah da bayan azumi shi kaga an je sassabe to ai ba ruwa a lokacin me yasa kake sassabe kana da hope Allah zai baka wani abu ko ba haka ba kuma zai baka أجعل لكم بيه جنات من نخيل ها؟ أبدا يقول وأجعل لكم بيه جنات الله يعلى تعبوك دون قيمه نشي من نخيل ندق دمين بيني وأعنا من نهين بوهي نمت مزيفة نجيرو نداوى نحسي دريبي نم يقوم نمسرا هنا سابقوا ما iha awaki wuci kuna da wani abu ban farbari kasilatu masu da yawa wani da ha daga gare su ta akuru da kuke ci sai ban ko shi ta lokacin kaka da lokacin bazara ko kuma ka ce lokacin hunturu da kuma lokacin zafi ko wanda da ganin abincin da ake ci da wanda ke fitowa ya kuna a tsinka a wanda baya zuwa sai wannan wani lokaci sai ne duka da sanin Allah وأنشأ جنات الله يعلم تعبك قوة الإشياء تخرج وتنتج من طور سيناء لك طور سيناء جبل وندوتي به هناك جاء نفوسا كان أو نو ندوتي كم مجو وتنتج طروها من دهن
kudi take fitar da mai wannan abin da tushiya kenan albabu ma'aniyatun ala al-awwal wa za'idatun ala al-thani tabutu bi dukhuli bi dukhul wa hiya shajaratun zaytun shine malamin nan da wani ana zaytun yana maganin ciwo kai yana maganin zazzabi na yara man zaytun ko ba magani bane shi zaytun nan akwai shi bare sannan akwai kuma mansa albarka ne yake ciki so a fata sarra duka albarka ne yake ciki yanzu aka gani so daga baya da aka samu ilimi yanzu su bishiyoyin da ke jejin nan su ne magungunan da kaga ana yi maganin yara maganin kidene ba ka san shi bane shi yasa kake zaune sai mutum ya yi ya kawo ma irin abbas din da ake yi yanzu ya haifu na university da mai ba su koya ba islamic medicine ba gasu suna yi ba dama yana nan ba ka san shi bane yanzu ne aka san shi kuma Allah ne da ya kawo shi kuma ya nuna mana da cikin iliminsa da ikonsa bidduri wa sibirin da kuma ana rini da shi ne da ake rina ga masu ci menene rini a nan tsoma ba sai a tsoma ya ci ba ka yi na abincin ba Emiya ke zaiwa yawa wa inna lakum wa inna lakum fil an'ami la ibra nuskikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u katiratun wa minha ta'kulun وعليها وعلى الفلك تحملون الله جو إن لكم كنادا من الأنعام أتشيشة الدبوبي رابوبي سا تماكي لإبرة أبا أبي نوران زي زمو وعزي وانت ذاكو نجوا عزيبي نسكيكم كنا شاهد دكو min ba fi hudu ha abin da ke cikin cikin ta cikin wani cikin su ugu duka rakun ba da nono shafu ba dukiya ba to shi ne ba a ce hudu ne ba hudu ne ha ya tafi jami na ba da yake walakun kuna da biya mana biya kuna da wani ababen amfani ka tsira tun mai yawa dangane da gashi ga kowace na sanya karin kakuta wani kazan cikin shafi da lebo da su ne ne da kundi wani na neman harshe ya ci mana shi ke nan abubuwa da yawa a cikin dabba wani kuma kayan ciki kawai yake so wani ba ruwan su da naman sa an yi aka masa kayan ciki wuri mai laushin nan shi zai ci ya duka Allah shi ya mana selection a cikin wannan abu guda har kana da choice kana da inda za ka zaɓi nan da fi so nan da fi so ko dabba zai ci dabba akwai abin da ya fi so cikin wancan dabba ba ku gani ba ko mu ba je ku za ku gani akwai manya iya bi iya buge tana kwance iya fasa ciki iya duba kayan ciki ya shi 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 ya babu nama a sauran ku zo ku dau sauran manya sun gama saboda shi choice Allah ya ba kowa Allah ya baka dama cikin abin da ya halitta ma ka zaɓi abin da kake so ka ci amma ya zama halal ne ba da wani kwaci shi ne rayuwar duniya da suke ku da ba fi mutu ne ha wala ku biya ba da ku gasi na ku da hankali da ke ko ko bi da ha ta aku duna wa alai ha kuma daga garin da abin da kuke ci akwai wanda kuke ci ba wani abin da shi kuma wannan akwai wanda kuke ci akwai wanda za ku yi tuni gashi la shi fida ko za a yi riga ko za a yi amina a kuma tsalla a kuma tsalla da buzu buzu wani suka wai ke yi riga da shi kai da ka samu yaki kana neman abin da kana neman menene durarsa mai laushi mai tsada da menene wani ya samu wannan yaki ai daga sa wa'annan sufi shi ne ake kiran su baya fata ne na dabbobi sai su je ne shi su rataya shi ne yake
shine ake ce musu sunbayi. Gani ko ba wani maudu'in su bane ba ku ci gaba. Wa alaiha gare ta kuma ita ibn kowannan wa alal fulki kuma da wannan abin nan jirgi jirgin ruwa tumaduna ake ɗaukan ku a ɗauke ka da raƙumi a ɗauki kayanka da raƙumi a ɗauke ka da jirgin ruwa a ɗauki kayanka da jirgin ruwa jirgin sama mai rigiman nan sai jirgin ruwa ya ɗauki guda ashirin ko guda hamsin yana tafiya da shi karo da sanin Allah me ke riƙe da mun zo sa cikin zuwa Allah yadda za mu yi bayani don na sa akwai professors a nan. Yaya aka yi bai nitse ba yaya aka yi na sama kuma suke tafiya da kuke ba su fado ba. Allah ka riƙe ni bila misali Allah ba wadda cike ko bayan misali abu na zan da ku haku ala yi hawa ala yi fi tun wani na ake daukar su na zama sai ako wato maluna ala yi a asibarin kuma ana daukar kayan nauyi a kan raƙumi wallahi wani raƙumi ya yi loli ran nan na ruwa ruri kamar nijarin nan nan ita wanda zai tashi kuwa mutumin nan na nan yana ana nan daura ana da zuwa can da akwai wani ibu da raƙumin da ya yi kura ya yi kura ya tashi da kayan nan na yi magana amma duk masu ruwa a wajen nijarin nan masu matace ya suna mai irin kayan da suke ɗauka balle kasar larabawa Allah ya gode maka Allah mun gode maka mu tsaya nan ko ba zai hawa ala tulki tun ba da wani karɓar sau da su to wannan sura manzon Allah da aka sauke ta ya karanta ta wata ranar sallar asuba zuwa nan ya tsaya duk daga farko da ya kama ya karanta ya karanta ya karanta ya zo wajen Musa da Haruna sai tari ya kama da wuri ya rubuni ya sujada wannan yana ba da shaidar sunan shaidar suratul mu'minuna to wurin da ya kawo irin wayan na fagagano mahallin shahid suratul mu'minuna to Allah su taimake ku kuma da kuma fara dai da Allah ya ba mu lafiya amin shakara lafiya assalamu alaikum Allah ya kara wa mani lafiya Allah ina so dan Allah amin addu'a yawa Allah ba kuwa dan uwanmu ya samu alheri ce an ba shi mata yana shirin ya aure ya ci da Allah sa shi addu'a ya shiga da sa'a ya fita da sa'a Allah ya ba mu sa'a take daya Allah ya taya mu riko kuma sauran wa'anda ba su da shi Allah ya ba su wa'anda kuma suke da shi kowa ya san riko yadda yake. Allah ya ba mu juriya da haƙuri Allah ya ji kan iyayenmu Allah ya musu gafara Allah ya ji kan malumanmu Allah ya musu gafara Allah ya ji kan ƴan uwanmu Allah ya musu gafara muna da marasa lafiya da yawa wanda ma wasu ba za su faɗa ba Allah ubangiji ya ba su sauƙi Allah ya ba su sauƙi akwai wasu kuma masu neman sana'a aiki abu ya tsaya Allah ubangiji ya buɗa musu kuma ƴaƴanmu suna makaranta ba abin da ya faru Allah ubangiji ka kawo manta Allah ka kawo manta Allah ka kawo manta Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lana min ladunka imama kamuna addu'a muna roƙonka wannan kasa ta mu Allah ka mana magani Allah ka ba mu tsari a ciki shugaban kasa Allah ubangiji ya masa jagora Allah masa jagora sauran shugabanni Allah ubangiji ka tafa musu Allah ka tafa musu Allah ka tafa musu Allah ka kawo lafiya da zama lafiya Allah ka kawo lafiya da kwanciyar hankali Allah ka raba mu da firgici Allah ka raba mu da tsoro Allah ka raba mu da asiri duniya da lahira rabbana innana amanna bima anzalta wa tabi'na ar-rasul fa'tubna ma'a ash-shahidin wa la hawla wa la quwwata illa billah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi Allahumma ya man waffaqa أعلن الخير بلا خير وأعانهم بلا خير وفقنا بلا خير وأعانا بلا خير اللهم عليك توكلنا وإليك أحببنا وإليك المسلمين
Jonah, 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 Jon
ثم ان شاء الله خلق الاخر سي كوكا بوسا مزاري كوكا يشي وانا حيوكا كوكا دبا وانا با عمل يفيني وانا كساني مني تو زكا شلاب تو مطر كما ينا مطر فتبارك الله والبركة ثم ألا سنجر وما أحسن الإسلام الدين وانا يبين من في كاو هل انت المقدرين ومميز أحسن وخذور المؤلم به أي خلقا wanda yake ya kowa ya halitta ba wanda yake da halitta ba da halitta ba da yake da halitta an gaba wannan an zoba innahu fa'an lalle ku duba duk daga can da muka fito har aka zo aka nuna yadda halitta annabi aka bai zo har aka zo mutu har aka zo mani har aka zo kaza har gashi ya fito mutu har Allah ya yi kansa Allah ya ce to bayan haka kuma la bayyituna wallahi za ku mutu na'am ba isan Allah ba ya yi abu da wahala haka a gama ya mata ثم انكم سألتم كوكما يوم القيامة رغم تشهر القيامة كوبا أكون ذا أتاك كوبيين إسان يا إذا أتاك يد أكي أكا حليتهم فرقوباهم إنا يد يكرر دامنا توشين ليس كراتو أي أتاك كوكما تشهر كيسو كيني أنا داما كارك أكازو ما أتفويكا da ai wan kun kinga da gore gangan diki sai koma shiga shi yasa kake ga kisosi da yawa a cikin suratul baqara ba wani abu ne wanda ake yi na ayata a yana nuna maka ne kudirin Allah yadda yake iya yarda da batacci don ya nuna muku ko za ku sa hankali ku gane cewa akwai biya ba aina baqara ba ya nuna mana yadda aka yi sukan jayayya har aka zo aka ne aka samu shi abu aka yanka aka gane na aka ɗauko wani abu damansa aka ce a bugi gawa aka buge shi sai tashi ce tsaya ta tashi ce tsaya ce wani ne ya kashe sai kuma ba da sai yau sai Allah ce ka zaɗi ka yi illahu mauta haka Allah zai raya yake raya matattu wani riku ya nuna muku ayati ayoyinsa da allakun da aka yi da za ku za hankali ga shi dai muna gani yadda aka halitta aka yi komai kuma sai ya kashe kuma ya ce kuma zai sake taya Allah ku tayar da mu a cikin sa'a ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين Allah ya ce wani kada kalaka na fokako a ƙiƙa kuyi halitta sama da ku mun halicci mai saba a ƙara'ika hanyoyi guda bakwai a tsari guda ku da ku filisi malumma na cewa hanyoyi wanda suke shiga a cikin jiki jikin kaɗan adam akwai ƙofofi hancin kunne baki kaza kaza guda bakwai da su dubura da rafin amin nan saba a tsarari ga wahiyar farko wani abubuwar gozi ne wani aiki wani gwani wani ɓarci wani dubu in ka girga shi da baka samu ba sai ka koma wajen naunin mace ba akwai kafa ba da yake fitar da ruwa ko da na ka baya fitarwa ne wuri akwai hanya to guda bakwai ba ma kunna anil khalqi mu ba ku zama wannan gane da abinda muka halitta da hannunmu gafili na rabbananku ba za ku gane kowa ba ko mun gaba da a'a mun san kowa mun san komai wa anzalna minas sama'i ma'an wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ardh وإنا على ذهابٍ
ce ba an sha'ana lakum akadiku wa anzalna wa anzalna Allah ya ce muka saukar minas sama'i daga sama ma'an wani irin ruwa mai albarka shine yazo da kira bi qadari gurgudu domin Allah ya gurdan da ake mana da ba dan Allah yake mana mai rahama mai tausayi ba da za mu zama kwanciya wata rana sai zuwa kana Allah Allah ai sun sauci gari ya waye kafin a ba a tashi da saka ana gidan wani ya rushe gidan wani ya rushe gidan wani to ba wannan ba idan ɗaya ambaliya ta cika wani wuri ta sake cika kuma to ba ku da gona akan kaje kasar da ambaliya ya ci abin nan kasashe ba baki zai kama gidaje masu kyau gashi nan rabin gini duka da taga duka yana cikin ruwa yaushe zai canje kuga asara gonakai da za ta rijiyoyi mene ne duka ba a gadan su amma kuma kaga da Allah yake son kuma da kaɗan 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 shi ne bi kadari gwargwado gwargwado biyan bukatar min kifayatin fa askarnahu fil ardi Allah ya ce muka zaunar da shi a cikin ƙasa wa'inna ala zahabi bihi mu dangane da mu tafiyar da ruwan laqad kuntum masirun mu hana ruwan sai mai yazo bai mutuna sai mutane su mutu ma a dawa bihim atisha tare da dabbobinsu saboda kishi ba ruwa ai ba harka aje abin da ake yi da kuret ba ina mai jirgin yi shi ba abinci ba ruwa ba magani babu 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 ko ina gawawaki gawawaki ana ga Allah bai san da zuwa kowa ya zauna inda Allah ya kaddara masa Allah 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 ya gagari kowa Allah bai komai musulmi ciki ai ya yi shahada ko wanda kowa musulmi bane ya tafi dama tafiya zai yi a sauka lafiya فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين Allah ya ce wa an sha'ana ko fa an sha'ana lahu bihi shi wannan ruwan nan fa an sha'ana lahu muka halitta muku bihi da shi wannan ruwan jannatin gonakai yanzu muna Allah da bayan azumi shi kaga an je sassabe to ai ba ruwa a lokacin me yasa kake sassabe kana da hope Allah zai baka wani abu ko ba haka ba kuma zai baka ashana da kuɗi ne da ta tsaye da khiri eh haka ne ko wa ashana da kuɗi ne da ta tsaye Allah ya halitta muku gona kai biki da shi min khiri da daga da bibinai wa aana min da idabobi dan kuma sai ku ce da gero da dawa da hatsi da ribi da me kuma da masara kuna son ku kuma masara أشهد أن لا إله إلا الله جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ونخل أبواب فربل كثيرة ومعصوم يوى ومن هذا كغريز تأكلون وكيت صيفا وشتاء لوكة كاكا لوكة بدرة لوكة لوكة فطور لوكة لوكة زاهي هو أننا نجد أبي جد أكيد لوكة كيف تواي هنا كا wanda baya zuwa sai wannan wani lokaci sai ne duka da sanin Allah wa an shawasha da rata Allah ya halitta mu ko da dishiya ta kauri wanda take fita min turi saida daga turi saida na jabal wani dutse ne wanda aka ce an kusa gana a wannan wajen dutse kan mutu wanda take tsurowa min duhuni take fitar da mai wanda abin da ke bishiya ke nan albabu ma'adiyyatun ala al-awwal
وزائدة على الزاني تنبت بدخل من دخل وهي شجرة الزيتون شين يا بني من لنا جولة أنا زيبا هنا ما قد تشيو كينا ما قد تزيبين يا من زيتون كو ما قد يباني شين زيتون أبوش لأن أبوش من منزا البركة ليكي تشيو so a bar sarda duka albarka ne yake ci yanzu ga gayan so daga baya da aka samu ilimi yanzu su bishiyoyin da ke jejin nan su ne magungunan da kaga ana yi maganin yara maganin kidani baka san shi bane shi yasa kake zaune sai ba tuni yayi ya kawo ma gina haba haba da ake yi yanzu ba ya aka da university da mai ba su koya ba islamic medicine ba ga su suna yi ba dama yana da baka san shi bane yanzu ne aka san shi kuma Allah ne ya kawo shi kuma ya nuna mana da cikin ilimin sa da ikonsa bidduri wasibin da kuma ana rini da shi ne da ake rina ga masu ci mene ne rini Allah tsoma shi a tsoma ne a ci ba ka yi na abincin ba na'am eh miya ke يوه وإن لكم وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعلى الفلك تحملون Allah ce wa inna lakum kuna da filan al'ami a cikin sha'anin dabbobi raguni sa tumaki na ibratan akwai abin lura da zai zama muku wa'azi wanda za ku ɗauki wa'azi da shi nuskiku muna shayar da ku min ma fi buɗuɗe ha abin da ke cikin cikinta cikin wani cikin su uku duka raguni ba da nono shaku ba dukiya ba to shi ne ba a ce goto ne yin ba goto ne a ya tafi jami'i na ba ɗaya walakun kuna da biya manafi kuna sauran ababen amfani kasiratun mai yawa dangane da gashi an ga kowace yana sanin karin kanta wani ba zan cika shafi da lebo da su menene da kunne wani yana neman harshe ya ci manafi kenan abubuwa da yawa a cikin dabba wani kuma kayan ciki kawai yake so wani ba ruwan su da naman sa an yi aka masa kayan ciki wuri mai laushin nan shi zai ci ya duka Allah shi ya mana selection a cikin wannan abu guda har kana da choice kana da inda za ka zaɓi ni nan da fi so nan da fi so ko dabba in zai ci dabba akwai abin da ya fi so cikin wancan dabba ba ku gani ba ko in ba je ku za ku gani akwai manya in ya bi in ya buge tana kwance in ya fasa ciki in ya duba kayan ciki ya shisha sai ya bar nama a saurayi ku zo ku dau saura manya sun gama saboda shi choice Allah ya ba kowa Allah ya baka dama cikin abin da ya halitta ma ka zaɓi abin da kake so ka ci amma ya zama halal ne ba da wani kwaci shi ne rayuwar duniya iski ku ne ba fi mutu ne ha wala ku biya ba da ku kasi na da hankal da ke ko ko bi da ha ta aku dona wa alaiha kuma daga gare ta abin da kuke ci akwai wanda kuke ci ba wani abin da shi kuma wannan akwai wanda kuke ci akwai wanda za ku yi tuni gashi za a shimfiɗa ko za a yi riga ko za a yi amina a kuma tsalla a kuma gara ba buzu buzu wani suka wai ke yi riga da shi kai da samu yaki kana neman abin da kana neman menene tura za mai laushi mai tsada da menene wani ya samu wani ya yi ai daga sa waɗannan su ne shi ne ake kiran su baye da fata ne na dabbobi sai su je ne shi su rataya shi ne yake jikin su shi za su yi tsakiyar shi za su yi abin da shi ne su rataya su je gefe can suna bautar Allah shi ne ake ce musu sun baye
gane ku ba wannan maudu'in su bane ba kun ci gaba wa alaiha gare ta kuma ita ibul ko wannan wa alal fulki kuma da wannan abin da jirgi jirgin ruwa tuhuma duna ake daukar ku a dauke ka da rakumi a dauki kayan ka da rakumi a dauke ka da jirgin ruwa a dauki kayan ka da jirgin ruwa jirgin sama mai rigimar da sai jirgin ruwa ya dauki guda 20 ko guda 50 yana tafiya da shi karo da sanin Allah me ke rike da mun zo za ci mai zuwa Allah yadda za mu yi bayani da na sa akwai professors a nan kuma yaya aka yi ya bai rikin bai nitse ba yaya aka yi na sama kuma suke tafiya da kuke ba su fado ba Allah ka rike ni bila misali Allah ba da cike ko bai da misali abu la da da ku da ku alai hawa alai ku ki tuma duna ke daukar su da za mu sai ku tuma duna alai a asbaru kuma da daukar kayan nauyi akan rakumi wallahi wani rakumi ye lodi dan nan da ruwa ruwa kamar ni jani na da ince mun da zai tashi kuwa mutumin nan da nan yana ana nan daura ana da zuwa can da akwai wani ibu da rakumi da ya yi kura ya kura ya tashi da kayan nan na yi ba gani amma duk masu kuwa wani dijiyar nan masu matace ya suna mai irin kayan da suke dauka balle kasar larabawa Allah ya gode maka Allah mun gode maka mun tsaya nan ko ba da hawa ala kulli tuwal wal qara'a sabda ko wanda sura manzo Allah da aka sauke ta ya karanta ta wata rana sallar asuba zuwa nan yanzu duk da farko da ya kama ya karanta ya karanta ya karanta ya zo wajen Musa da Haruna sai tari ya kama da wuri ya rubuci ya sujada wannan yana ba da shaidar suratul shaidar suratul mu'minuna to wurin da ya kawo irin wayan na fakakkanu mahallin shahid suratul mu'min da Allah sai ku ce mun da ku fara da Allah ba mu da amin shakara la assalamu alaikum Allah ya kara wa mani lafiya Allah yana so dan Allah amin addu'a yawa da masu sauraron ta bani aure ana shi Allah Allah akbar dan uwan mu ya samu alheri eh je an ba shi mata yana shirin ke aure ke ci da Allah sa shi addu'a ya shiga da sa'a ya fita da sa'a eh Allah ya ba mu sa'a ta kidaya Allah ya taya mu riko kuma sauraron wayanda ba su da shi Allah ya ba su wayanda kuma suke da shi kowa ya san riko yanda yake Allah ya bamu Allah ya bamu juriya da hakuri Allah ya jikan iyayenmu Allah ya musu gafara Allah ya jikan malumanmu Allah ya musu gafara Allah ya jikan ɗan uwanmu Allah ya musu gafara muna da marasa lafiya da yawa wanda ma wasu ba za su faɗa ba Allah ubangiji ya ba su sauki Allah ya ba su sauki akwai wasu kuma masu neman sana'a aiki abu ya tsaya Allah ubangiji ya buɗa musu kuma ƴaƴanmu suna makaranta Allah wani ka kawanta Allah ka kawanta Allah ka kawanta Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lana min ladunka imama namuna addu'a muna roƙonka wannan kasa ta mu Allah ka mana magani Allah ka ba mu tsari a ciki shugaban kasa Allah ubangiji ya masa jagora Allah masa jagora sauran shugabanni Allah ubangiji ka tafa musu Allah ka tafa musu Allah ka tafa musu Allah ka kawo lafiya da zama lafiya Allah ka kawo lafiya da kwanciyar hankali Allah ka raba mu da firgici Allah ka raba mu da tsoro Allah ka raba mu da asiri duniya da lahira rabbana innana amanna bima anzalta wa tabi'ana ar-rasul fa-tubna ma shahidin wa la hawla wa la quwwata illa billah Allahumma inna nas'aluka al-khayr kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi Allahumma ya man waffaqa أهل الخير بالخير وأعانهم بالخير وفقنا بالخير وأعانا بالخير اللهم عليك توكلنا وإليك أحببنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون